abu na biyu kan abinda aka ce na ɗanyi bayani a kansa briefly, duk da dai shi sakataren shi ya kamata, kamar yadda shugaba ya ce nake cewa ai sakatare ɗan baiwa ne. In kana so kana da wani ishu haka ka ɗan masa bayani, to saboda haka ina ga shi zai iya, in ya zo ba da sakon zai fita sosai. Wato wannan wata aya ce wallahi ta faru game da wannan gayyata ta Rabidatul Alamil Islami. Ni dai haka nake ganin abin. Ai kun san maganar Quranic Convention, irin yadda aka yi ta yin abubuwa, abu ne wanda yake gashi nan a zahiri, amma saboda zalunci da hasada mutane da yawa suka ki fahimtar abin, suka juya lamarin. Shikenan sai gashi gayyatar Rabida ta zo. Rabidatul Alamil Islami shugaba bai nemi su gayyace shi ba. Ba a haka. An gama maganan convention, masu kushe shi da sunar cewa suna kare musulunci ko suna kare sunna. Akwai wanda suka kushe shi akan cewa ai taro ne, don me za a ce za a yi zama da ɗan ɗariku da wane ne da menene da sauransu. Wannan ai akwai cin amanar sunna a ciki. To Rabidatul Alamil Islami ba ma ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, waɗanda su wannan suna nan cikin babban zauren Ahlus Sunna a wurin malamai ba. Ai kun san ɗan ɗariƙan Tijjaniya da ɗan ɗariƙan Qadiriyya da su Shazaliya, idan muna magana ta ilimi su waɗannan muna ajiye su a babban zaure na Ahlus Sunna. In muka ce babban zaure na Ahlus Sunna muna duba waɗanne ne ba sa kafirta sahabbai, waɗanne ne suka yadda da cewa Abubakar Siddiq khalifa ne, Umar ibn al-Khattab khalifa ne na shari'a, Usman ibn Affan khalifa ne na shari'a. Saboda haka Rabidatul Alamil Islami ba maganar sufaye ake magana ba. Har Shi'a Rafida membobi ne tun lokacin ma kafa Rabida, kuma a Makka kungiyar take. Sai gashi nan ta gayyaci shugaban kungiya Sheikh Abdullahi Balalo. Mu ma kuma mun zama to jan rakiya. Kuma ta gayyaci waɗanda suka jagoranci irin wannan magana ta rashin adalci. Duk da dai an gayyace shi a mataki na biyu, tunda ba da ikon jawabi, ba wani abu ga shugabansa ne. Wannan duk yana daga cikin tsarin Allah. Ni fa a wurina, a iya nazarina, idan aka tsokane ka Allah na iya maka faɗa. Wannan abu ya ban mamaki. Convention, kwanan aka gama convention, aka kukkushe masa saboda wai akwai ɗan ɗariku a cikin convention ɗin. Sai kuma mai wannan kushewan yanzu ya halarci taron Rabidatul Alamul Islami. Gashi nan ga masu rawunan na rawafid, ga sunan ƴan Shi'a suna tare da shi. Kuma gashi muna kallon Kaaba. Allah mai iko. Sannan kuma wannan da ake zagin a matsayin yana jagoransa aka gayyace shi. A lokacin da ya shigo taron ma lokacin shugaba yana jawabinsa, ya ga inda ya zanna. Don da yake ni ina cikin layin ɗan kallo ban ma sani ba, nake cewa wane ya shigo, shugaba ya ce ai ina ganinsa lokacin na yi kusan tsakiya da jawabi na. To haka Allah yake. Wa'innan abubuwa guda uku ni kam sun zamanto aya a wurina. Maganar Dr. Tukur Mamu, sai kuma shi wannan mutumin, aya ta biyu kenan. Sai dan Bello yanzu aya ta 3. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Su mutanen Rabida abinda suka yi bai saba a musulunci ba. A'a, ana haduwa ne domin tabbatar da wata maslaha. Wannan kuma ana iya zama da Yahudawa, ana iya zama da Nasara, ana iya zama da masu Buddha da masu addinin Hindu. Wannan kowa riga sani a ilmance ba wata matsala bace, amma kuma wani ya juya ta domin ya tabbatar da wata hasadarsa ko cutar da wani bawa, kuma ba a je ko ina ba. Allah madaukakin sarki ya kunyata shi. Sai mu gode wa Allah kan wannan. Ni kawai abin da zan ce kenan. Sakatare, in ka ga dama na baka dama ka saki gyara magana.